wannan ya isa ya nuna maka cewa lallai Allah madaukakin sarki ya cancance zama shine kadai abin bauta kuma girman sa ya wuce tunanin ka kalli sammai da kasai babu wanda ya taba ganin iyakansa haka kuma babu wanda ya taba ganin wani abu da ya togaci sama ya rike ta ka kalli kasa duk girman ta ka kalli inda Allah madaukakin sarki ya shimfe ta wane ne halicci sama duk girman ta Allah madaukakin sarki ne halicce ta wane ne halicci kasai duk girman su Allah madaukakin sarki ne halicce su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurare da yawa yana ƙara cusa al'umma musamman jama'ar da suke tare da shi yake ƙara cusa musu girma na ubangiji don su san da wane ne suke mu'amala don su san kuma wane ne mahaliccinsu don su san kuma yadda ya kamata su kaskantar da kai zuwa gare shi a cikin dukkan ayyukansu na bauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da aka yi Isra'i da ni muka tafi sama na ga Jibril alaihi salatu wassalam yana da fuka-fuki guda 600 kowane fuffuke ya toshe sassan sama inda ya kowane fuffuke ya toshe inda ya dusa wannan halitta kenan guda ɗaya daga cikin halittun Allah maɗaukaki wannan shine wanda yake shine Jibril ka kalli wannan halittar kawai shi kadai aka baka aiki ka ga cewa ya hakikanin sa yake girman sa yake an baka aiki wanda yake kuma ba za ka iya sai ka ƙara rayuwarka ga baki ɗaya ba za ka iya kaddara hakikanin girman Jibril alaihi salatu wassalam wannan ɗaya daga cikin halittun ubangiji kenan wanda yake kuma ba shine mafi girma domin annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya bani dama in yi magana akan wani mala'ika daga cikin mala'ikun da suke dauke da al'arshi na Allah madaukakin sarki ya wajaba duk wani bawan Allah ya saurara ya ji wani hadisi domin hadisi ne wanda yake cike da kamala wacce ta isa ta nuna wa bayan Allah madaukakin sarki a duk inda suke cewa ubangiji girmansa ya wuce tunanin kuma lallai ya kamata cewa mutum ya ji tsoron Allah maɗaukaki ya kaskantar da kansa ya koma ga Allah ya bauta masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya bani dama ya bani umarni cewa in ba da labari akan ɗaya daga cikin mala'iku da na gani wanda yake ɗaya daga cikin mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rijlahu fil ardi sufla kafafuwansa sun fara daga ƙasa ta farko ƙasa ta can ƙarshen ka tsaya kallon ya ke ba wani ƙafafuwan mala'ikan nan sun fara daga ƙasa ta ƙarshe ma'anan shi ƙasa ta bakwai wa ala qurnihi al-arsh sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-arshi kuma yana kansa ma'ana yana kan ƙahonsa ma'ana kansa yana ɗauke da al-arshi annabi sallallahu alaihi wasallam ka tsaya kawai ko nan aka tsaya ya isa daga ƙasa ta bakwai zuwa kuma Allahu alam ya nisan ya tazarar tsakanin sama ta bakwai da al'arshi yake Allah kaɗai ba maka isa ko na aka tsaya ya isa nuna maka cewa lalle girma wannan mala'ikan ya wuce tunanin adam balantana kuma idan ka tsaya kan lura da me karshen hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan da zaka tashi daga kafadansa tsakanin kafadansa zuwa naman kunnensa tafiyin shekara 700 a wata ruwaya annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tafiyan shekara 700 da gudu irin na tsuntsu haba wannan wace iya halitta ce sannan duk da wannan girman nashi duk da wannan power da karfi da Allah madaukakin sarki ya bashi wanda yake yana ɗaya daga cikin waɗanda suke dauke da al'arshi na Allah me yake ce wannan mala'ikan annabi sallallahu alaihi wasallam ya same shi yana kaskantar da kai yana cewa subhanaka haythu kunta ya Allah tsarki ya tabbata gare ka duk inda kake subhanaka haythu kunta ya Allah tsarki ya tabbata gare ka duk inda kake ma'ana ka duba duk girman wannan halitta duk ƙarfin da yake ci duk komai amma ya san wani ubangijinsa ya koma ya kaskantar da kansa kuma kullum abin da yake raddawa kenan ya Allah kai ne wanda ka cancanci tsarki kuma kai ne mai tsarki duk wani tsarki ya tabbata gare ka a duk inda kake wannan shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kan Jibril wanda yake mun ji irin girman Jibril da yake da shi bai kai wannan mala'ikan ba amma dai mun ji girman sa ya wuce shi ma tunanin adam amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na same shi a sama kai ka ce wata jaka ce ta ruwa wacce ta jijjige ta lalace saboda tsabar tsoron Allah madaukakin sarki a wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa sama ta yi kuka yace kuma ai dole ne ma sama ta
ma'ana kukan da take yi ma'ana tana da haƙƙi ta kuka. Ya ce a dole ne ma sama ta kuka saboda na je sama na samu cewa babu wani waje da mutum zai iya sanya kafafuwansa face sai akwai mala'ika yana sujuda ko yana rukuni ga Allah madaukakin sarki. Ka auna ka ga wannan ma duk yawansu duk girmansu duk abin da Allah madaukakin sarki ya ba su Allah ya sifata su da cewa inda ya aje su nan suke tsayawa, inda ya ce su suke zuwa, ba sa yin wani abu, ba sa yin gaban kansu, ba sa yin wani abu wanda ba su da umarnin Allah. Akwai mala'iku da tunda Allah ya halicce su koyi suke ga ubangiji, akwai waɗanda suke tunda Allah ya halicce su gida suke ga ubangiji, akwai waɗanda suke tunda Allah ya halicce su ya sanya su tsaya inda suke haka za su tsaya sai lokacin da Allah ba su ke ba su umarni su matsa duk girman su duk karfin su saboda sun san wane ne suke mu'amala da shi. Wannan hadisai kawai in ka shiga sassanin sama, in ka shiga sassanin sama, in dai ka shiga da hanyar basira, wallahi ba za ka fito ba sai tare da kyakkyawan ikhlasi da tsoro da firgita wanda zai nuna maka cewa lallai ya kamata ka shiga tattalin ka san abin da kake. Saboda in girman kai ake magana, waɗannan su ne masu girman kai, saboda kai ba komai bane an kwatanta ka da su. Amma duk da haka kake ganin wannan mala'iku kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana cewa suna kaskantar da kai, ba sa gaban kansu, kuma har ya zo a wani hadisi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah madaukakin sarki yayi magana, mala'iku da suke cikin sammai gabaki ɗayan su masu subhanallah. Duk wani mala'ika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah madaukakin sarki yayi magana da wahayi, su ma suke gabaki ɗaya. Sai ya zama cewa Jibril shine farkon wanda zai tashi. Idan ya tashi, mala'ikun da suke kusa da shi sai su tambaye shi menene ke faruwa, saboda tsabar tsoro ba sani ba cewa ki da ko wani umarni aka bayar wanda zai iya hadawa da su domin Allah madaukakin sarki babu wanda ya san da Allah madaukakin sarki ke shi kadai yake banta da radi, shi kadai yake banta da zartar da umarni, babu wanda ya musharaka da shi. So ka duba wannan mala'ikun da duk girman su, amma ka duba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya magana, maganar ubangiji ba sa iya daukar ta. Maganar ubangiji ba sa iya ɗaukar maganar ubangiji. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya shiga sama ta yi ƙara, ya ce dole ne mata ƙara, saboda a sama na ga babu wani waje da za ka sa kafanka sai face sai akwai mala'iku da suke sujuda wasu na ruku'i da Allah da sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na ga mala'ika Israfil wanda yake zai busa kaho lokacin da Allah madaukakin sarki zai ɗauki rayuwa ga baki ɗayanta. mai annabi ya ce na ga wannan mala'ikan ya ɗauki wannan kahon ya sanya shi a bakinsa, ya sanya kahon a bakinsa kuma ya ɗaga kansa yana kallon al'arshin ubangiji, baya ko kifta ido saboda tsoron kar Allah maɗaukacin sarki ya bashi umarni, ya bashi signal, wata ishara da za ta nuna cewa ana buƙatar da hura kaho alhali bi wannan ishara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga idanuwansa kai ka ce wasu manya-manyan taurari ne guda biyu, baya kwankiftawa saboda tsoron kar Allah mai suke ba shi ishara ya zama ciwo bai juna. Wannan shine ubangiji, wannan shine wanda aka taɓa mu labari, wannan shine wanda Qur'ani ya zo ta magana kai. To saboda haka wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da suke cikin sassanin sama, wanda kowanne ɗaya daga cikin su idan zaka tsaya kai tunani ya isa ya nuna maka cewa lallai Allah madaukakin sarki shine mahalicci, shine mai iko, kuma babu wanda ya cancanta abota masa shi, kuma duk wanda ya riko da igiya ta ubangiji ya riga cin sa, kuma babu wanda ya isa ya yake shi cin sa. To wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci bayan lokaci yana gaya masa sahabbansa, yana ƙara tunatar da su da su san cewa waye ubangiji kuma da wasu ke mu'amala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu wallahi da kun san abin da na sani, da kuna ganin abin da nake gani. Yace wallahi da kun san abin da na sani, da kuna ganin abin da nake gani, da ya zama cewa kundin dariya sai kaɗan, da ya zama cewa kundin dariya sai kaɗan, kun dinga kuka da yawa, kuma kun ƙaurace ma iyalanku kun koma daji kuna bauta ma ubangiji. Wallahi wannan shi ne hakika, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tafi sama, ya ji ya ga abin da ya gani, so dai dawo yake ga mutane ga wasa daga cikin abubuwan da ya gani. Saboda haka al'amarin nan ba na wasa ba, ubangiji ya wuce duk tunanin, ubangiji ya wuce duk tunanin. Shi yasa lokacin da wani bawan Allah ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna neman ceton Allah madaukakin sarki a wajenka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ran sai baci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ran sai baci, hankalin sai tashi, yace kai ku ka kusan kowa ne ubangiji, yake ga masa cewa